oh kawar amarya, oh oh kawar amarya, kawar amarya, kawar amarya, oh oh kawar amarya, kawar amarya, kawar amarya, oh oh kawar amarya, oh oh amarya, oh oh kawar amarya, kawar amarya, kawar amarya, kawar amarya, kawar amarya, kawar amarya. Oh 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 kawar amarya, oh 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 kawar amarya, kawar amarya, kawar amarya, oh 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 kawar amarya, kawar amarya, kawar amarya, oh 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 kawar amarya, oh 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 kawar amarya, oh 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 kawar amarya, kawar. Kai, me a jikinka, me a hannunka? Mutum yana duk mu ne fa, duk mu ne. An bala'i, ina ga wannan zaka mana taurin kai, Muhammad. Sai ka ci mai gida. Shi mana komai na jikinsa. Kai, karkutu abin da ke jikinka. Ba komai a waje na. Karkata komai da ke wurin ka kawo shi. An tarkata komai. Kawar amarya, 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 kawar amarya. Wai mutum na mai aka ne ka fito sai wani ɗaɗɗora kake yi ne. Me ga ku gidan nan? Ka ba mutumi na mai aka ne ya kake irin wannan magana me kawo ni gidan ka ne? Kwarai kuwa, ai ba da cananci na faɗa maka ba. A ba kai ba ka san cewar asarar nan ba kai kaɗai kai ba baka san abin da na zo ma da shi ba ka zo sai ɗaɗɗoron na kake. Ai dama haka zaka ci. Ko ma dai menene ka riga ni ka gama da ni ka ci ko ba wani abu da ka yi za ka gama. Yanzu zai dubba wannan baka ya haƙuri ka zauna mu yi magana. Ka san me ke faruwa ne? Kuɗin nan sun shigo. Na kuɗi suke. Ina suke to? Ai mutumi na ta leƙo ta koma ne. Kamar ya. Na fito fa ina cikin tafiya na je POS na ciro kuɗin na naira 20,000. Na haɗu da wasu ƴan kutumar uwa shugabanci da ni ƴan daba. Suka mun mugun duka suka ƙwace kuɗin na hadda wayata. Shine na samu na je na lallaba ne wanka. Na fito baka ga inda kayana suka ɓace ba shine ce bari in zo in gaya maka san abin da ke faruwa. Haba wukina. Haka mun baka yarda da ni bane. Ka san dai ba zan cuce ka ba ko? Ka san dai ba zan cuce ka ba ko shekara nawa muna tare da kai. Na sani ai. Na sani. Amma wallahi tallahi ko wallahi tallahi kai ka ƙara cewa an sa kuɗi na a wani guri irin wannan. Ko da na rabon maka ne saboda ba ƙaramin tashin hankali ka sani ba. Amma dai kai ka san bai kamata a ce haka da kai ba ko ba haka bane. Shikenan amma na yi mamakin fito wannan magana daga bakinka. Kakka da mu. Wata rana sai labari. Ko baka yi kuɗi ba ni zan yi. Ko kuma in baka yi wani yi ba. Hawa. Ni mutumi na ji nake kaman kakanni ka suna bin ka a baya ne. Kakanni. Akwai fa abin da nake tunani. Tunanin me kuma? Ka san fa Hausawa suna cewa akwai wadda in ka aure ta duk kuɗinka na rantsi da Allah sai ka koma matsiyaci. Akwai kuma wadda in dai ka aure ta komai talaucinka sai ka koma mai arziki. To ni wace ce na aura? Tun fa da kai aure ka koma matsiyaci ka koma zero ko sisi yanzu baka da shi ka koma fakiri nan shagon ka ya kone daga yin aurenka. Ka ko wani abun mamaki ne. Wannan tunanin naka na marasa tunani da tawakkali ne. Wanda ma ka dina wallahi. To ni bari ma an gaya ma
matata yar aljanna ce. Gaskiya mutumi na yarda da maganarka. Saboda abin da ya ban mamaki ta zo da kai cikin talauci. Ka gane bari na shiga gida kawai sai mun haɗu da kai. Kenan sisi wanda kiyashi. Yanzu ka sani. Ba je na je gurin Aisha na ci na ware. Yau zan je wurin Abida. Kawar amarya, kawar amarya, amarya. Kawar amarya, kawar amarya. Kawar amarya, kawar amarya, kawar amarya, kawar amarya. Kawar amarya, kawar amarya, kawar amarya. Kawar amarya, kawar amarya, kawar amarya. Daɗi da kike min tausayi. Kawar amarya, jiki yayi jiki ya sha wahala a duniya. Sannu Allah shi albarka. kawar Lafiya. Shi yasa ba san bacin rai. Wa alaikum assalam. Wallahi. Kawar amarya, kawar amarya. Kai. Kawar amarya. Ba yare na ga kina ta murmushi. Kawar amarya, kawar amarya. Akwai wani labari ne? Akwai labari. Kawar amarya. Ina gaya mishi. Nura, dama kawunta ne zai turo mata da kuɗi. Muke jiran ka da a sanar da kai. Kuɗi kowa. Amarya, kawar amarya. Me yasa zai turo mata da kuɗi? Gaskiya a. Ebi da inda kike nan, kaɓen uwanki ba wanda ya damu da ya zo inda kike. To saboda haka me zai sa ya turo miki da kuɗi? Gaskiya ya bar kuɗin shi kawai. Ba mai. Ni ma duk na san waɗannan abubuwa. To amma muna buƙatar kuɗin. Kawai mu yi haƙuri mu an shi kuɗin. Me yasa bai baki batun a can a baya? Ina so ki sani, ni mijinki ne, kuma mai kishinki. Ko ya baki, ko bai baki ba, ni zan kula da ki daidai iya gwargwadon iyawata. Sabida haka, ya bar shi. Haba mai, ni kawai zan an shi wannan kuɗin ne. Saboda akwai rawan da zan iya takawa don in tallafa wa mijina. Kuma ba ni na ce su tura min kuɗin nan ba. A cikin kuɗin gado na ne suka ga ya kamata su bani wani abaci. Don na san idan sun tura min yanzu ba lalle ne nan gaba su tura min wani kuɗin ba. Nura, a karɓi kuɗin nan domin zai yi amfani. Kawar amarya, kawar amarya. Kawar amarya, kawar amarya. Don Allah mai ka yi haƙuri ka ansa. Kawar amarya. Na ji shi kenan. Allah ya taimaka. Amma nawa ne kuɗin? Kawar 100,000 ne. Kaga ya ishe mu ja ko da ƙarƙaramar jari ne. Kawar amarya, kawar amarya, kawar amarya. Yau mai, idan ya tura kuɗin ya kamata mu fita mu je yawo. Kaga mun daɗe mu fita ba har da innama. Ina ta iya kai mana da goshi. Ba irin wannan fita ake da tsofaffi ba. Dama ban ce zan je ba. Ku je ku biyu. Ku tafi abunku. Ban ce zan je ba. Kawar amarya, kawar amarya. Oh oh oh, kawar amarya. Oh oh oh, kawar amarya. Kawar amarya. Kawar amarya. Oh oh oh, kawar amarya. Kawar amarya. Kawar amarya. Oh oh oh, kawar amarya. Menene kike shiri ne? Dina man kawar amarya. Da amarya ku dange juna. Zaman akwai amana, batin zarafi ga kowa. Oh oh oh, kawar amarya. Oh oh oh, kawar amarya. Kawar amarya. Kawar amarya. Oh oh oh, kawar amarya. Kawar amarya. Kawar
ƙawar amarya. Oh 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 ƙawar amarya. Amarya tana kiranki, kullum tana yabanki, tunda ta rike ki amana, ke ma ki rike ta amana. Oh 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 ƙawar amarya. Oh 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 ƙawar amarya. Ƙawar amarya. Ƙawar amarya. Oh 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 ƙawar amarya. Ƙawar amarya. Ƙawar amarya. Oh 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 ƙawar amarya. To haba ke ƙawar amarya, ai hakan bai kamata ki ba. Kar ki bar shedan ya zuga ki, kar ki bar shedan ya zuga ki. Oh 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 ƙawar amarya. Oh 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 ƙawar amarya. Ƙawar amarya. Ƙawar amarya. Oh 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 ƙawar amarya. Ƙawar amarya. Ƙawar amarya. Oh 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 ƙawar amarya. Kawar amarya, waye kawar amarya? Kawar amarya, waye kawar amarya? Kawar amarya, kawar amarya, kawar amarya, kawar Aure na da daɗi, ango amarya, ga amarya cas, ga amarya cas cas, ga amarya. Aure na da daɗi, ga ango amarya. Kana cikin farin ciki ne ko Ato. Ai ba zai yi a fi mu kuɗi kuma a fi mu jin daɗi ba. Allah. Ga amarya. Ya aka yi da baki. Mutumi na ko dai an biya maka kujerar maka ne. Wani kujerar maka. To ko dai ka samu kuɗi ne. Ezel, dole in dinga cin annashuwa, walwala, ko da a ce ban da kusisi. Allah ya mutumi na, wai kana so ka ce mun wannan jin daɗin din na talauci ne kenan. Siya ne Alilu. Tashi yau da karafinka. Ina da mata mai tausayi na kuma mai ƙaunata. Kai in takaita maka ma, matata 'yar aljanna ce. Wallahi abokina, ina gaya mata na ta samu ta kawo musu duk da dai na so ki an san wannan kuɗin, amma dai bayan da na iya haka nan na an san kuɗin nan. Gaskiya ne mutumi na ba a magana, amma fa ka san ba kowace dabba wuce ce za ta ma wannan gatan ba. Wallahi ina gaya maka abokina, da kuɗin nan aka je aka so kayan abinci a gida, sannan muka fita muka ɗan yi big time da ita a waje. Allah sarki. Mutumi na macen da za ta nuna ma jiwunta ku haɗu ku kashe. Kai ka san ba ƙaramin aiki bane a same ta arewa. Kai, alhamdulillah, na gaya maka na yi sa'ar mata. Ka ga in na dawo da jari na, in na fara kula da matata. Amma ban san me yasa har yanzu da abubuwan har yanzu suka tafiya yadda ya kamata. To, abokina ga wata shawara mana, amma na san ba dole bane shawara ta ma balantana ka dauka. Shawara ce ka ce ai, ka faɗa kawai na jinka. In na ɗauka ne in ɗauka, in kuma ba na ɗauka bane barka da kayanka. Magana gaskiya kenan. Timina, ƙara aure mana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina so in kawo ƙarshen wannan wasan da muke buga. Ba na son Salma ta gano ina mata ƙarya. Saboda idan Salma ta gano ina mata ƙarya, abin ba zai yi kyau ba. Saboda ba na mata ƙarya. Shi Allah da kake gani, babu ta inda baya azurta bayinsa. Za ta iya kasancewa ka kuma wannan shine sanadiyar azurta. Ina kenan, dole ma yasa Halila ba zai kuskure ya ce zai yi wani abu ba daidai ba. Gaskiya ƙawata zubinsa na mutanen kirki. Kina ganin sa kin san he's innocent.
Kar ka ƙara cewa wai in musulmi kisha in ba ka ba wallahi billahi azumi akan wannan magana zai Ko za mu ji zaman sarki. A gaskiya ya kamata ki ƙara dogon nazari akan al'amarin Kairat da Usman. Domin Kairat da Usman alkhairi ne. Amma nan ta kama maganar wani talaka? Ina Kairat ina ɗan talaka Hajiya? Kai ka haifan min da matsala. Kai ka rusa min dukkanin matsala ta a cikin wannan tafiyar. ina so zan ƙara aure. Haba ina ya bar gidan nan fa bai ci abinci ba ni matsala na ma ya ci abinci ko bai ci ba. Salma ce ba ku zaman lafiya ko ko wani abun ne kuma ka tsiro da shi. Baba, kana gari kuwa? Kwarai. Inda haka ne an gama. Dole dai za mu shirya shiri mai kyau. Kaje a kaga wani ne? Gaskiya zan yi farin ciki idan har na kasance mijinki kuma na aure ki. Inna lillahi wa inna ilaihi Ga amarya cas, ga amarya cas cas, ga amarya cas, hey, ga amarya. Shege Faisal, ina ga lokaci yayi ne. Wallahi in ba kai biyayya ba idan ba sai na rage ma abinci a gidan nan ba shi ke da ki. Gabatar man da kai. Sorry boy. You can't choose me. Ina so yanzu nan gaba ɗayan ku je. Ga talakan mutum da ɗan banzan hasada wallahi. Duk wanda ta yi kishi da ke ta yi ganganci. Ke ma haka.